Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraro, barkamu da warhaka, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa cikin tasha na mai albarka mai suna Hausa 24 TV, wadda ta saba kawo muku wato sharhi akan mawaƙa. To yanzu ma ta taho a gurguje don kawo muku wato sharhi akan wato wannan fitattun mawaƙa wanda suka yi fice a arewacin Najeriya, musamman wa'annan mawaƙa guda huɗu, Umar M Sharifi da kuma wato sarkin mawaƙa Nura M Inuwa da kuma wato Aliyu Nata ɗan garin Katsinan nan wanda ya tashen shi ya fara tun shekara ta 2021 har ya zuwa 2024. Tauraruwar shi tana haskawa musamman a jihar arewacin Najeriya da kuma wato babban mawaƙi Ado Gwanja wanda ya saba yin wato waƙoƙi akan mata, wanda yanzu mun zo muku sharhin su a gurguje. Insha Allah mun zo muku da sharhin su gabaki ɗayan su insha Allah. Wato wannan cikakken mawaƙa, wato wannan mawaƙa ne wanda Najeriya take alfahari da wa'annan fitattun mawaƙa, musamman a ɓangaren wato soyayya da kuma waƙar mata. To mai sauraro, wane ne ya fi burge ku a cikin wa'annan fitattun mawaƙa? Umar M Sharif ne, ko kuwa Nura M Inuwa ne, ko kuma wato Aliyu Nata ne, ko kuma wato Ado Isa Gwanja ne? Sai ku ajiye mana a comment section. Amma muna so ku biyo mu tun daga farkon bidiyon mu har ya zuwa ƙarshe don jin wato wannan fitacciyar sakwaƙiya wadda wato wa'annan fitattun mawaƙa wanda suka yi fice a cikin arewacin Najeriya. Ko da a cikin arewacin Najeriya wato wa'annan mawaƙa fitattun nan guda huɗu sun yi fice a cikin mawaƙa, tunda waƙoƙin nasu sun bambanta da sauran mawaƙa, musamman Nura M Inuwa yanda yake yawan yin waƙoƙin nashi yake yawan sako habaici a ciki. Shi kuma Umar M Sharifi kowa ya sani a ɓangaren waƙoƙin soyayya shi ma babban jarumi ne, ba a bar shi a baya ba. Wato da kuma Aliyu Nata, wato shi ma ya iya waƙoƙin soyayya sosai inda ya fice a cikin jihar Katsina. Babu wato wani jarumi ko kuma in ce babu wani jarumi a sama da shi, musamman shi kuma Ado Gwanja inda yake wato a ɓangaren mata ne. Dama shi ya ce mata kaɗai yake yi waƙa Ado Gwanja, hakan ne yasa mata suke jin daɗin waƙoƙin nashi da kuma har maza ma gabaki ɗaya. To mai sauraro, idan kun ji daɗin wannan bidiyo sai ku daure ku danna bidiyon mu alamar like, sannan ku daure ku danna subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙaura domin samun shirye-shiryen mu akan lokaci. Da zarar mun ɗora zai zo muku a cikin tashar ku mai albarkar nan mai suna Hausa 24 TV. Mun gode sosai, ku daure ku danna subscribing game da taɓa alamar ƙaura domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora.